ka so banda annabi waye za ka so inda iso ke sa a so wani ne dai annabi za na so. Ya ilahi Allah wahidi wanda yayi ni yayi mini wa'adi, na roki in zama shahidi na cika da kalmar wahidi, son annabi na rike tanadi abban alkasim hamidi, aban fikira na yi tanadi baitoci na yi wa hamidi. Dan uwawa za ka so banda annabi waye za ka so inda iso ke sa a so wani ne dai annabi za na so. Salli wa sallim gada ahmadi adada kalkihi warida a nafsihi wa zinata arshihi a sanya alihi a sa a sahabihi ba ni manta ahalil baitihi dan ahalin abdullahi ne. Wannan hakuri yau zanabi indai hakuri ke sa abi wani ni dai annabi zanabi dan shine yadda ce abi. Na tuno da makircin dan ubagi yayi wa annabi bi da bi amma karshe ya kauce hanyar bin wanda ya dace abi. Dan uwawa za ka so banda annabi waye za ka so indai so ke sa a so wani ni dai annabi za na so. Idan gaskiya ke sa a so wani ni dai annabi za na so, dan zuciya ta yi na so a san wanda ya dace ta so, dan wanda ya dace za so to annabi shine za mu so mai girman da ya dace a so dan shi da ya dace a so. Idan alfarma ke sa so wani ni dai annabi za na so, na tuno da layyar yayi mana ya yanka ragobi domin da ya ɗauko guda li Muhammadin wa ahli baitihi, da ya ɗauko guda ya ce li fuqara'i ummati. Dan uwawa za ka so banda annabi waye za ka so inda iso ke sa a so wani ne dai annabi za na so. Dan baiwa ke sa so to tabbas annabi za so, ga wanda litta za ta zo ta ce jagora kauce gaba dan kai ne annabi ja gaba. Annabawa duk sun sallama dan kai ne annabi ja gaba, jagora kauce gaba. So wani ni dai annabi za na so dan karshen duk wani ilimi alqur'ani ma na sani, kasalar sa kai duk ilimi maganar ilimi annabi ne, ni na bu kofar ilimi na dace ga mai tozali. Dan uwawa za ka so banda annabi waye za ka so inda iso ke sa a so wani ni dai annabi za na so. Karburi ko nasara inda ita ke sawa so to dola so sirkin ali ya cimma dukkan nasara da cikar buri mai tozali. Duk littattafai na ubangiji wani littafi ya fi karbuwa sai littafin mai tozali. Dan uwawa za ka so banda annabi waye za ka so inda iso ke sa a so wani ne dai annabi za na so. Banda annabi waye za ka so inda iso ke sa a so wani ne dai annabi za na so. Fiye da littattafan da suka yi zuwa ko ta nan nasara ai ta cika, ga mai nasara mai walwali shine karshen duk nasara, maganar nasara annabi ne ya iya kyauta ma sayyidi, dan kyauta ta zama sannadi jin daɗin wani abadi. Jarumi ni zan faɗa wanda ya zarce dukkan abun faɗa, abban Fadima baya faɗa ya zarce dukkan abun faɗa. Mustapha ne angon Zainaba mu dai mu yabe shi mu jittafa. Dan uwa wa za ka so banda annabi waye za ka so inda
annabi zana so. Angon Aisha Umaira ce, amaryar annabi ta fice. Dukkan wani sashin ilimi ya fito ta bakin Umaira ce, wato ina nufin Umaira ce, dan ta zai ce kuce. Amaryar annaba ai lamuni dan nazarta dukan ce kuce. Da ummul kairi ummul rasul amina ta fice. Nana amina yau zan fada kanta sai dai a ce na haukace. Na ji waɗansu wawaye suna fadar abin da ban iya ji a ce. Nana amina na sallama ummul rasulu dalilin kairi ce. Dan uwa wa za ka so banda annabi waye za ka so, inda iso ke sa a so wani ne dai annabi za na so. Na sumayya na sa da ku halin yasirar da ku. Yasir mazaje ne na farkon shiga musulunci yare da ku, amma gwarzo sai da kai a hali ɗaya ni na sa da ku. Na sallama na bi ku jaruman farko tabbas sai da ku. Sunana kwafai ya ta SuNUSI babu fasihu ne. Zan dakata a nan Allah a kai ni ziyara Madina ne. Yakasai nan ce gida Allah ai mana dan ɗa ne, annabu gatanmu ne. Dan uwa wa za ka so banda annabi waye za ka so, inda iso ke sa a so wani ne dai annabi za na so. Mashayata kuma mai gidana malam aminin fada ne, dan aga da sawa mai gidana abban amida da fada ne. Na roki Allah wahidi ya ji kan fadar begen mu, ta musamman gaba ba na roka mahaifi aljanna sa da shi.